video ne tingon iko Allah yanzu na kawai nan wannan kawai daki shi ya ni ne ko abin ma baban zara ai ko ni ma baban amma daki ne sai da shi haka amma yayi kyau wannan toke wai Allah shine nace salamu da ahara jin kai ai don da gaba mu ne na Zamfara a wannan alfara da sai karin mu a daidai mun na Zamfara wallahi salama Wai, an tashi ai maki yawa. Ko yayawa aka ce inda ta gama da shi. A ko ta gama da shi bai sai